Usman TV. Barkanku da zuwa YouTube channel namu, barkanmu da sake saduwa da ku a sabon bidiyo. So a yau ne na dawo muku da hanyar da za ku bi ku mallaki wani application ne a wayarku, da za ku sa shi a cikin wayarku ba za a taɓa sace wayarku ba. Duk inda aka sace wayarku za ku gano ɓarawon da ya sace wayarku, kuma zai ɗauki hoton ɓarawon kuma da location ɗin da wayanka yake. Kun ga cikin application ɗin ba, sunan application ɗin Don't Touch My Phone. So wannan application ɗin yana da matuƙar amfani. Ya kamata ka mallaki wannan application a wayanka domin yana da amfani sosai a waya. So kuma wannan application ɗin yana da matuƙar amfani sosai a wayar Android ko kuma iPhone, zai iya amfani a kowane waya. So abu na farko da ya kamata kai shine za ka jira shi ya buɗe kamar haka. So gashi nan dai muna jiran shi yana loading. Already yanzu zai riga, yawwa babu, ya riga da ya loading. Abin da ya kamata mu na farko, kun ga inda na rubuta wannan arrow, kun ga arrow nan da wannan cycle ɗin, kun gani inda aka rubuta start. To ba tare da ɓata lokaci ba, shi ya kamata mu danna. Mun danna yana irga second 2 3 1 go. Already ya riga da ya irga second. Gashi ya ɗauki hoton ɓarawon inda yake sa muku arrow. Kun gani ba, ɓarawon gashi nan ya ɗauki hoton shi kuma da location ɗin. Kun gani ba, wayan yana ta kuka, ba zai taɓa daina kukan ba. Hatta sai dai mai wayan ya zo ya taɓa thumbprint ko kuma ya zo ya buɗe wayan da passport ɗin da ya saka. In ba haka wayan ba zai taɓa daina kuka ba, ko an kulle wayan zai ci gaba da yin kuka, sabida ba mai shi bane ya zo ya buɗe wannan wayan. So in ka saita wannan application ɗin a wayarka, zai iya nuna maka inda location ɗin wayanka yake da kuma inda aka sace wayanka. So bari mu gwada saita shi mu gani. Mu ƙara saitawa. Kun ga already mai wayan ya zo ya buɗe wayan shi yasa ya daina wannan kukan kuma yana ƙara sosai. So na gode da kallon bidiyon nan. So in kai bako ne a YouTube channel nawa, don Allah ka daure ka danna mana kalmar alamar subscribe, sai ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Ga wani jan rubutu na rubuce subscribe, don Allah dan taimaka dan danna mana. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamun like, kuma ku yi mana comment akan abin da kuke bukata. Mu kuma in Allah ya yarda za mu kawo muku update ire-iren wayannan update ɗin. So kar ka manta da alamar subscribe fa, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode sosai da kallon wannan bidiyon. Gaskiya muna alfahari da ku sosai, sosai. Zan ƙara tunatar da ku 'yan uwa, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.